amma fa ya kamata anan a tsaya a fadaka annal qatl min akbar al kaba'ir inda Allah kisan kai na daga cikin mafi girman zunubai a wurin Allah wa huwa ala darajatin ya kamata ka san kisan kai mataki mataki ne wajen barna bi hasbi mafsadatihi fi nafsihi da gurgurdan yadda kisan kan ya faru da gurgurdan irin yadda barnar kisan kan take dan haka kuji wa min a'zamiha na daga cikin mafi girman kisan kai qatlul insani waladahu at-tifla as-saghira alladhi la dhanba lahu mutun ya kashe dan shi dan karami wanda yake bi isa balaga ba ma balle a ce ya aikata wani zunubi wa qad jabala Allahu subhanahu al-quluba ala mahabbatihi wa rahmatihi wa atfihi alaiha wa atfiha alaiha Allah madaukakin sarki ya gina zukata akan son kananan yara da jin tausayin su da tausasa musu wa khassal walidaini min zalika bi maziyatin zahira sai kaga iyaye kuma sun fi jarabtuwa da kauna kananan yaya da jin tausayin su to dan haka faqatluhu khashiyata an yusharikahu fi mat'amihi wa mashrabihi wa malihi min aqbahi adh-dhulmi wa ashaddi kisan irin wannan dan karamin yaro saboda tsoron kayyace maka abinci kayyasha maka ruwa kayyata taba dukiyarka na daga cikin mafi munin zunubi wa kadhalika qatluhu abwayhi alladhaini kana sababa wujudihi to haka kuma sai ku zagayo ta daya bare haka shi ma kuma da ya kashe uwar shi da uban shi waɗanda su ne sababin zuwan shi wannan duniya to wannan ma nau'i ne na mafi munin kisa ku kiyaye a can su suka kawo shi duniya yana dan karami ya kamata su tausaya mishi su kula da shi su mutunta shi sai suka kama shi suka kashe abi yayi muni ko bai ba yayi anan kuma sai aka juya anan shi shine ya kashe su ba ku yi mamaki ba jama'a bara aka samu yaro a Kano ya dibi mutane suka je suka kashe uwar shi da uban shi da yayyen shi da kannan shi a Kano aka samu haka to irin wannan na daga cikin mafi munin kisa wa kadhalika qatluhu za rahimihi haka nan wanda yake da zumunci da wani ya kashe shi to wannan yafi kowanne muni ko kuma yana daga cikin kisan da yafi kowanne muni sai mallan yace wa hakaza to haka fa tatafawatu darajatil qatl bihasbi qubhihi munin kisan kai wani yake fin wani da gurgurdan yadda ainihin wato munin da damaging ya haifar jama'a kun fahimta واستحقاق من قتله للسعي في إيقائه ونصيحته ولهذا كان أشد الناس عذابا يوم القيامة من قتل نبيا أو قتله نبي يتي دا كوما إلين يدى وان دي كسان كان يكي چنچن توات أينهن عذابا سبو دا تايوشي وان چن ينا وقالما يأينهن واتو إبقائه ونصيحته ينا وقالما وانزد دشيني دايمش نصيحة كمان مي kamar kisan annabi kisan mai wa'azi waɗannan suna kokarin ka wanzu ne ka zauna lafiya su gyara maka rayuwa yace to dan haka ya zama mutumin da yafi kowa shan azaba a ranar alkiyama wanda ya kashe annabi ko kuma wanda annabi ya kashe shi idan ka kashe annabi to damaging da kai a cikin aikin Allah yana da yawa ba damaging ne irin gamagarin ka kashe wani mutum idan ka sake annabi ya kashe ka to tambayar shine annabi baya kisan kai kisan kan da zai zama akwai barna a ciki sai in ka cancanta da umarnin Allah sai yace wayalihi man qatala imaman wanda ke biye da wanda ya kashe annabi shine wanda ya kashe wani limami daga cikin limaman musulmi aw aliman ko kuma wanda ya kashe wani malami ya'muru an-nasa bil qist wanda ke umarnin mutane da adalci wa yad'uuhum ila Allah yake kiran su zuwa ga Allah wa yansahuhum fi dinihim yake musu nasiha a cikin addinin su mallan yace unzurul kabirata al-hadiya wal 50 ka duba ainihin bayani dangane da zunubi na 51 zamu zo wa'azi akan shi gabaccen insha Allah aziyatu awliya illahi wa mu'adatihim qiyayyar maqiyin Allah wato qiyayyar masoya Allah kin waliyan Allah da kuma yin gaba da su yana daga cikin mafi munin kiyayya da mafi girman gaba mallan yace zaka samu nasoshi akan haka ni kuma abin da nake karawa da cewa shi ne
wanda dike saurare na a yanzu ya koma ya ainihin wato saurari wani kaset da na sanya mishi wa ya kashe Malam Ja'far. Wannan kaset din idan ka saurare shi zai taimaka maka kwarai da gaske wajen ainihin wato ka ji wasu abubuwa da wasu dalilai da wasu bayanai na asalin tarihin kisan kai a musulunci da kuma a duniya kap, da asalin tarihin kisan annabawa da kuma tarihin kisan malamai, sannan da waɗansu maganganu waɗanda ina fatan insha Allahu ta'ala za su amfanar da kai a cikin rayuwa. Sai dai kaico a yau sakamakon buɗe kofa da aka yi na kisan malamai, ana ganin cewa jinin su yafi kowanne zaki da arha. Wannan abin ya zama babu waɗanda rayuwarsu take cikin hadari kap a cikin al'ummomi yau, irin malamai waɗanda suke ainihin masu wa'azi. In ka je ka saurari waɗannan kasusuwa za ka ji ayoyi na Alƙur'ani da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya bayyana asalin wannan ɗabi'ar ta faro ne kuma ta yaɗu ne a cikin ainihin Yahudawa. Yahudawa Allah maɗaukakin sarki ya goranta musu a wurare da dama a cikin Alƙur'ani cewa na daga cikin dalilan da ya sa ya fushi da su, ya tsine musu albarka, ya watsi da al'amarinsu shine kisan annabawa da suke yi. A rana ɗaya sai suka sha annabi ɗari kuma su buɗe kasuwanninsu su ci gaba da cin kasuwanni kamar sun dandake kiyasai. Wannan irin aƙida ta Yahudawa a yau da ta yaɗu sai ya zama a yau a cikin zamantakewa ba waɗanda ake gani suna da jinin banza irin ainihin jinin malamai. Ku duba abin da ya same mu a Najeriya, a ce a ƙasa irin Najeriya, ko baka taɓa sanin mutumin da ake kira Ja'far Mahmudu Adam ba sai bayan da ya rasu kake sauraron kaset ɗin shi ya isa ka san cewa wane ne. Amma a ce an kashe wannan a tsakiyar gari irin garin Kano, garin musulunci, amma tun daga sarakunan har 'yan siyasa ba wanda ya ce ta tafi a sauki. Allah ya tsine waɗannan mutane albarka. Allah maɗaukakin sarki ka haɗa waɗannan mutane da fushinka na dindindin. Ta'aziyya fadar sarkin Kano ba ta zo ta yi ba har yau. Ta'aziyya sarkin musulmi ya taho zai yi, fadar sarkin Kano ta tare shi. Gwamnati irin ta shekarau ba wani mataki da ta ɗauka. Waɗannan mutane Allah ya wulaƙanta su. Ya Allah ka yi musu abin da suka yi maka. Allah maɗaukakin sarki ka kalle su da fushinka a ranar alkiyama. To duk wannan ya faru ne sakamakon mai da malanta ba a bakin komai ba, sakamakon mai da gyaran al'umma ba a bakin komai ba. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Da yake jama'a muna da sauran lokaci kuma kamar yadda muka faɗi tun a can baya cewa insha Allahu ta'ala duk wata kabira, duk wani babban zunubi daga cikin manya-manyan zunubai da muka ainihin karanta a wannan wuri, in Allah ya so za mu zo da wannan littafi Adda'u Waddawa bayan da muka ji maganganun da Ibnul Qayyim ya faɗi kamar yadda Malam Mashhur ya kawo, za mu koma cikin wannan littafi Adda'u Waddawa wanda yake insha Allahu ta'ala za mu karanto maganganun da ainihin Ibnul Qayyim ya faɗi. Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka. Malam ya ce faslun mafsadatul qatli, ya ce ga wani bayani dangane da ɓarnar da ke cikin kisan kai. Wato ina son ka san ba fa muna karatu ba ne muna maimaitawa, a ci gaba ake yi a cikin wannan littafi Kaba'ir. Wa'azi ne aka yi mana dangane da kisan kai, akan an tsoratar da mu ga ayoyi ga hadisai, kada mu yi, kada mu sa hannu, kada a yi da haɗin bakinmu don girman Allah. Jama'a, irin waɗannan wa'azozin in a ce yau waɗannan kiristoci suna samun irinsu, zai yi don girman Allah su yi tunanin wai su je su kar junansu don su yi wa musulmi sharri. Sannan kun san cewa duk inda kiristocin nan suke kisan kai, kun san officially ne suke from their authorities, kamar yadda na ce chief security officer na cocin Madalla da aka buga bomb yana ina minti 15 kafin a buga bomb din sai kauce yana sana kenan. Na'am,
yana hannun jami'an tsaro yanzu, amma me yasa ba za su fito su bayyana ba? Wai jami'an tsaro abin da suke ce mana in mun matsa akan a fito a bayyana, wai sai su ce wai bayyana cewa kristoci ke kashe kansu, su suke buga bomb a cikin churches din su, wai kuma zai haifar da wata fitinar? Sai mu ce musu vice versa, a juya maganar, ci gaba da rufe maganar kuma a halin ga waɗanda ya tabbata sun yi, shi kuma zai haifar da zaman lafiya? Akwai rashin fasaha da rashin ilimi a cikin wannan amsar da suke bayarwa. Hakikanin al'amari, bayyanar da gaskiyar waɗanda suka yi kisan kai, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya alƙawari a cikin Alƙur'ani cewa duk wanda ya kisan kai sai asirin shi ya tonu. Saboda Allah ce waye, wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha. Allah ya ce ku tuna sanda kuka yi kisan kai, kuka zo kuna danganta abin ga juna, a wane ne, a aswane ne, sai Allah ya ce wallahu mukhrijun ma kuntum taktumuna. Sai Allah ya fitar da abin da kuke boyewa. Shin wace fa'ida ce za a samu idan aka ci gaba da boyewa? Idan aka fito aka bayyana gaskiyar waɗannan da yanzu suke security service a Gombe, da waɗanda suke hannun jami'an tsaro a Yola, da wancan da ke office ɗin SSS headquarters da ke Abuja na Madalla, kristoci hankalinsu ba zai kwanta ba su fita daga barazanar cewa musulmi ne? Yanzu kristoci suna cikin ɗarɗar cewa musulmi sun kai hari a wuri kaza, sun kai hari a wuri kaza, sun kai hari a wuri kaza, to kuma gobe ba su san ko su bane next target. Saboda me? Haka aka bi aka gurɓata bayanan. Idan kristoci suka san cewa a'a, pastocinsu da reverend fathers ɗinsu su ne suke zama suke shiryo isu-isu waɗannan samarin zumunta da ake koya musu bindigogi, bindigogin da suka tara kuɗi suka siya a cocin da su ake dawowa ake kashe su, in suka san haka, wani kirista zai zauna cikin rashin aminci ne da musulmi ko kuwa da kirista ɗan uwanshi, da kirista ɗan uwanshi, daga nan ba zai ɗauki mataki ya disassociate kanshi daga cocin ba, bai zauna lafiya ba. Saboda haka jami'an tsaron Najeriya wajibi ne ku fito ku yi publishing sunaye da hotuna da kuma gaskiyar al'amuran menene ya faru a waɗannan wuraren. Wajibi ne a fito a yi haka. Wannan kawai shi ne abin da zai tabbatar da zaman lafiyar ƙasa. Abin da kuka yi mana a 1987, College of Education Kafancan, Reverend Abubakar Bako ya je ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallama, rikici ya faru. Ku jami'an tsaro na jihar Kaduna tun wancan lokaci ku kuka yi munafunci, aka boye shi. Da aka boye shi, ya haifar da zaman lafiya? Rikici ne aka yi shi tun daga Kafancan har Kaduna har Zaria. Rikicin da ya zo ya sake faruwa, menene ya haifar? Munafunci ne ya haifar. Yau inda jami'an tsaro sun fito da cewa ga wanda ya haifar da rikicin, an hukunta shi, rikici zai ci gaba da faruwa? Saboda haka jami'an tsaro na ƙasar nan kuna da alhaki mai girma wajen samar da zaman lafiya a ƙasar, kuma kuna da alhaki mai girma wajen rashin samar da zaman lafiya. Ma'ana responsibility ne akan ku ƙasa ta zauna lafiya, kuma responsibility ne a kanku idan ya zama ƙasa ba ta zauna lafiya ba, dole ku za a dora wannan nauyin. Saboda haka mu musulmi muna sauraron a fito mana da sunayen waɗannan da aka gano dan girman Allah. Tashar Channel News da take Lagos, da tashar STV da take Port Harcourt, da AIT da ke da rassa across the country, idan aka kama ƴan Boko Haram sun yi abu, tana publishing hotunan su ko ba ta yi? Tana yi. Dukkan su ina nan da su, ina daukewa a CD, ina documenting hotunan su, ake sawa karara a fito da su, kowa ya gansu. Waɗannan inyamuran da aka kama a bayan garin Gombe za su gudu bayan sun kashe waɗancan a cikin gari. Me yasa tashar AIT ba ta publishing din su ba? Me yasa tashar STV? Menene yasa tashar ainihin wato Channel News tana da ofishi a North East
me yasa ba su dauko hotunan su sun nuna ba yaushe za iya dauko hoto daga Maiduguri a nuna ba za iya daukowa daga Gombe a nuna ba it is the same northeast me yasa amma waɗannan saboda suna da gata nasu ne shugaban kasa saboda haka duk abin da suka yi tun daga shi har yan jaridu kokari suke su danne amma mu kuma tun da ba mu da gata ko menene sai a fito a ce mu ne muka yi wajibi ne musulmi su shiga taitayen su a cikin kasan nan wallahi tallahi idan kuna daukar waɗannan abubuwan drama ne ko wallahi tallahi ba drama bane scenario ne yake faruwa kaje ka karanta irin shi ne yadda ka gani haka ya faru a kasar Spain irin shi yadda ka gani in kai dan boko ne ka zo mu baka littafi ka zauna kai karatu ko kai photo stand wajen shafi 300 ne the history of the Islamic Spain idan kai dan arabiya ne ga sunan littafan malaman Spain din su suka rubuta wasu su gudu suka yi kasar in an ce maka kasar Spain haka take kudu da arewa musulmi nan kristoci nan amma yau gaba ɗaya ta zama cover up ta zama kristoci cap dinta duk wani wuri da ka gani na musulunci ana barin shi ne a matsayin tarihi kawai misali masallacin Ibn Hazm masallacin Ibn Abdul Barr masallacin Ishbiliya al-Imam Abdul Haq sai a bar wannan masallaci amma sai a maida shi music center wurin yin disco ne amma a waje sai ayi hoton malamin sai ayi mutum-mutumin shi statues din shi da alkabba da rawani da komai sai a ce asali mai wannan masallacin ga hoton shi nan amma yanzu disco center ne yanzu ana shan kida ne shagali ake a wurin ƴaƴan shi da jikokin shi sun juye sun zama kristoci gaba daya da haka aka